Oyoyo, oyoyo, Muje barista, oyoyo, oyoyo. nani ya samu. Barista ya karba, a ta kai da Sumaila mu muna baristan dai. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Mun maka jinjinar ban girma. Barista na mu mai talakawa. Da farko za na sa Allah wanda shi ne dare rana. Ni ne jama'a na gari in sun laifi akan kai kara. Ni ne yayi na har ne waƙar barista a yau na ƙara. Damuna ta sauka duk jama'a na gari sai ku fito bi noma. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Nisan lokaci zai zo yi kamar yau za mu je mu muran. Allah ya kaddara tsuntsiyar shara yau za mu je mu wasa. Kai da Sumaila yau gashi barista shi za mu je mu muran. Yanzu mu mun ketare tsuntsiya gayyar banza suna yin fama. Maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Rabi'u jarumi ya kawo da bakin banza maɗaukin kama. Sunusu boss ni naka ne dan ne waƙar wani ma ya ce mun wawa. Mai fadare muke amma wata rana za mu zanto ga waƙar koyo nake Allahu ka dafa min na zan wani nima. Maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Hange sai mikiya amma ba fagen tafiya a bar wa fataki. Duka mai rike gaskiya aikinsa da kyau har abada. Bamzi ya tsara sassaƙa amma kwari na ice a nemo marki. Farkuwa sai mai ido na san wahalar rabiyar fada sai kurma. Mun maka jinjinar ban girma. Barista na mu mai talakawa. Oyoyo, oyoyo, Mu je barista, oyoyo, oyoyo. nani ya samu. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Gane kishin dukan talakawa. Jagora masoyin kowa. Barista bai da haushin kowa. Allah ne ya yi ma baiwa. Rabi'u ka zamo gugan karfe ajiyar rikon talakawa. Ta kai har Sumaila ahe barista ne masoyin kowa. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Jam'iyyar mu ta gaskiya ce mu ba ma layin sahun yaro. Zabara a gida tana nan amma sai daji ka samun ɗin. Wannan ya saka a kullum nisan bani shiri da 'ya'yan ru. Barista Rabi'u Yusuf kai ne ka zamo madubin kowa. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Yau ranar murna ce, mu ba wani ɗan zance. Gashi mun tantance, ƙarshen kuma zance. Mun kyale 'yan kirce, barista ya karɓa. A Sumaila da ta kai shi ne da ya ci zaɓe. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Mun maka jinjinar ban girma alkhairi muke fata. Barista za mu je mu rantsar sai murna muke talakawa. Mun